wuce san naira ba. Ina daina soyayya, ina daina ƙauna, ina daina soyayya sam ba zan ƙara yi ba. Ina daina soyayya, na daina ƙauna, in zan yi soyayya ba zai wuce san naira ba. Ina daina soyayya, ba zai wuce san naira ba. Kisanta a raina ta zamanto abin dubana, dukkan tunani na ita za ta share hawayen idona. Ina ɗauki so na amana na haɗa har da masu raina, a ƙarshe a yau ta bar ni dan ban tara nerori ba. Ta sayo littafi kaina tana ta buɗe shafi, har ta buɗe asusu kullum da ni take lissafi. Duk tunaninta a kaina za ta samu duk masarufi, sai da ta gane bani da shi ta ce ba za ta iya ba. Soyayya ba zai tsallake ƙarya ba, in akan soyayya ba zan ƙara yin kuka ba. Ina ɗauki so na jefar inda yake ba za na tuno ba, tun da dai na gane da kuɗi ake yin shi mun ɗauka ba. Samari mu farka mu nemi kuɗi mu baiwa dukan ƙauna, idan dai da naira ko a gida da kai za a tattauna. Kuɗin ka su zama